Masu sauraro barkanmu da kasancewa tare da ku, sannunmu da sake saduwa cikin shirinmu mai suna kundin nishaɗi. Shirin da ke kawo muku karatun littattafai da kuma tatsuniyoyi masu faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa daga wannan tasha tamu mai farin jini wato Matazu Hausa TV. Kamar ko da yaushe sunana Hassana Suleiman Ismail, wadda aka fi sani da Sana'is Matazu, kuma ni ce tare da ku a cikin littafinmu mai suna Royal Politics, wanda marubuciyar nan Fasiya wato Ramlata Abdulrahman Manga mai dambu ke rubutawa. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai lokacin da Ikhlas take tunani akan al'amuran da suke faruwa a gidansu, sai dai kuma ba za ta iya tambaya ba. Don haka yanzu za mu ɗora. Lokacin da na isa wurin aiki na, oganmu ne ya zuba min harara cikin masifa ya ce, sai da na gaya wa HOD ɗinku babu abin da za ki iya, amma ya matsa mini lamba akan sai na ɗauke ki aiki. Gashi nan lokacin da kika ga dama kike shigowa wurin aiki, ki kuma fita lokacin da kika ga dama. Allah wadaran naka ya lalace. Cikin ƙunƙuni na ce masa, kai da ƙaton tumbinka kamar an cika iska, ka fiye takura wallahi. Me kika ce? Ya faɗa a fusace, yana dukan tebur ɗin da ke gaban shi. Cikin marairaicewa na ce, sa me zan ce? Fatan alkhairi na yi maka, na ce Allah ya sa ka samu promotion zuwa BBC Hausa. Na faɗa ina haɗe raina. Murmushi ya yi yana faɗin cewa, ai yarinyar nan kina da kyakkyawar zuciya. Ke ɗaya ce kike mini wannan fata a gida. A raina kuwa saƙawa nake yi, da wannan uban sankon kan naka zaka je BBC Hausa? A zahiri kuma sai na yi dariya ina faɗin, mutum irin ka mai amana da adalci, ai sai da haka sa. Maza wuce ki je ki duba shirin da zaki yi. Oke sa, na wuce. Ina fitowa na sami Yamir ta kalle ni tana dariya. Yau ma kin haɗu da tijarar yallaɓai da ƙaton tumbinsa kamar mai cikin wata 10. Ai oga yana ƙuntata min rayuwa wallahi. Wani daga jaja da shi, ga sanko ga tumbi, ga shi kamar a rufe da kwandon kayan miya. Zainab Junaidu Gobir, wani irin daskarewa na yi. Ya tako zuwa gabana, ya shafa sankonsa, sannan ya daki tumbinsa, da alama kalamai na sun ƙuntata mishi. Yallaɓai, na kira sunansa da marairaicewa. Dakatar da ni yayi, yana faɗin a'a, ba sai kin ce komai ba. Na san ni gajere ne, sannan ina da tumbi, ga sanko. Amma yaudara ta da kika yi da fatan aikin BBC Hausa fa. Haba yallaɓai, kamata na yaudare ka? A'a, ba sai kin ce komai ba. Kowa ya koma bakin aikinsa. Haka na ja ƙafafuna tamkar wadda ƙwai ya fashewa a ciki, domin ni kaina na san cewar ban kyauta ba. Ban kuma ji daɗin yadda kalamaina suka isa zuwa kunnuwansa ba, domin duk wani shaƙiyanci na san cewa babba ne. A hankali na shiga ɗakin da muke gabatar da program ɗinmu. A yau program ɗin da muke da su har da hira da shahararriyar 'yar gwagwarmayar nan, wato Nadia Jamilu Ciroma. Sai dai ba ni ce zan jagoranta ba, don ƙarfe 2 za su fara hirar su gama ƙarfe 3. Haka muka yi aiki har ƙarfe 1 na rana, sannan na yi sanarwar shirin 'yancinmu, wanda shi ne za a yi hira da Nadia Jamil Ciroma. Fita na yi, Jonathan ya amshi ragamar tafiyar da na'urar. Banɗaki na nufa, na gyara fuskata, sannan na fito. Wayata ce take ƙara, na ɗan juya na ɗauki wayar. A daidai lokacin na ji muryar oganmu yana faɗin, ta iso. Ban san tana gabana ba, kawai muka yi wani irin karo da ita. Wayar hannuna ta faɗi, ita kuma ta yi wani irin baya kamar za ta faɗi. Securities ɗinta ne suka tare ta da sauri. How dare you zaki bangaje Madam Nadia? Sorry, ban ganta ba ne, na faɗa ina ɗago kaina. Kamar an ce na ankara, na ji hannunta ƙiris a gab da fuskata. Cikin hanzari na kauce, na saki baki ga lala kamar yaro da wayo. Daga bisani kuma na saki wata iriyar siririyar dariya. Bayan na ce ki yi haƙuri, sannan ki ce za ki mare ni, to na ture ki yi abin da za ki yi. Na ja tsaki mai ƙarfi, sannan na bangaje oganmu na wuce. Wace ce ita?
ku kamo min ita, ta faɗa cike da huci. Madam, ana kallon ki, mu je daga baya za mu ji da lamarin. Cizon leɓenta ta yi sannan tana faɗin, tabbas sai na ga iyakar wannan yarinyar. Masallaci na wuce abina na yi sallah, sannan na koma cafeteria na ci abinci. Daga bisani na wuce ofis, don haushi ma ko tsayawa ban yi an gama program ɗin ba. Na bar radio station ɗin na dawo gida. Sai dai kuma ina shiga na tadda wata sabuwa in ji 'yan tata. Domin dai na tarar da momi turai tana ta bala'i. Na dubi ya Nuraim, na ce masa me ke faruwa? Cikin rashin kulawa yake sanar da ni cewa waya kan maganar auren Iram da Abba ya gabatar ne. Waya shi mai martaba za a ɗaura mata aure da shi a tura ta zuwa Germany. Mai martaba mutumin da ya yi jika da ita? Haba, shi ma Abba gaskiya ko ni ce momi turai abin da zan yi kenan. Kuma fa akan tafi can sakarya. Ɗaki na nufa ina jin haushin sakarai da yaya Nuraim ya kira ni. Sai dai ina jiyo hargagin momi turai inda take ikirarin idan ta yarda Allah ya tsine mata. Haka kuma tsaf za ta sa wuta ta ƙone kanta da 'yar gaba ɗaya kowa ya rasa. Allah ya kyauta kawai na ce, amma dai ya kamata Abba ya sani. Momi turai ba ta faɗar abu ta kasa aiwatar da shi, sai dai idan ba ta yi niyya ba. Dausayi, nan ne gidan gonar sarki Attahiru Shehu Yayari. Shiru kowannensu ya yi kafin Malam Junaidu ya miƙa masu wasu files guda 3, ya nuna mishi ɗaya. Wannan ita ce asalin yarjejeniyar da muka yi tsawon shekaru 30 da wani abu. Wannan kuma shine na kasuwancinmu. Wannan kuma shine na mafarin raba kanmu. Amma ni da mahaifinka mun ajiye wannan shaidar ne domin kar ta kwana. Sannan abu na gaba da zan iya gaya maka shine batun auren mai martaba. Ɗago kai ya yi kafin kalaman Malam Salman ya dawo mishi. Malam, ban gane auren mai martaba ba. Ko maganar da mutane ke yi kana yaƙi akan dukiyar nan da gaske ne? Murmushi Malam Junaidu ya yi ya ce mishi, duk yadda ka ce haka ne. Mai martaba dai bai da lafiya. Sannan a shekaru irin nashi ya za a yi a haɗa shi da mace. Macen ma yarinyar da ya ruɓanya shekarunta sau kusan 5. Malam, bayan Abba da Baba Sadam, waye target ɗinka? Murmushi ya yi a karo na biyu ya ce mishi, kai ne harina na gaba. Sai kuma ya sake yin dariya irin ta manyanci. Na san ba za ka taɓa kashe ni ba, sai kwana na ya ƙare, amma kuma zan yi ƙoƙarin taya ka tafiyarka da baka san abin da za ta ɓulle maka ba. Ka nutsu da kyau. Tun kana yaro, ka gaya min kana mafarkin kuraye zagaye da kai, suna son kama ka, amma akwai wasu garken zakuna da suke zagaye ka. Dafe kai Salmanul Faris ya yi saboda kansa ya fara sara mishi. Wata irin zufa ce ta karyo mishi. Sannan a hankali za ka fahimci komai. Faruk, zo ka ɗauke shi. Da sauri Faruk ɗin ya iso. Ɗaga mishi hannu ya yi a ya dunƙule hannunsa tare da miƙewa ya kalli Malam Junaidu. Yawwa, kaga na manta. Wannan shine fayil ɗin da na kira ka domin shi. Duk wani abu yana cikin wannan fayil ɗin. Ka je ka duba. Allah ya tsare. Tunda suka bar gidan gonar wayar shi take ƙara kamar za ta fasa mishi kunne. Idanun shi a lumshe ya ce, Faruk, ɗauki wayar nan ta dame ni. Ɗauka ya yi yana faɗin, kina son magana da shi? Yana kusa ne, a bashi. Kara masa wayar ya yi a kunnensa. Sautin muryar ta ya sauka cikin kunnensa cike da hargagi. Prince, kana ina ne? Ka zo ZR station, wata 'yar iskar kyankyaso ce take sanye min rashin kunya. Ni za ta bangaje? Look Nadi, ki dawo gida. Cikin masifa da bala'i ta ce, ta yaya zan dawo bayan an ci mutunci na? Dan ni bare ce a garin ku? Dama abin da ake ta nuna min kenan. Faruk, mu je. Ya sani ba za ta taɓa barin wurin ba matuƙar bai je ba. Kuma ya sani ba za ta taɓa barin wurin ba matuƙar ba a nemo yarinyar an mata kashedi ba. Tafiyar minti 10 ya kai su wurin. Buɗe mishi ƙofar Faruk ya yi, ya samu masu taya ta da wasu abubuwan suna wajen ofis ɗin MD ɗin. Ofis ɗin MD ɗin ya nufa, duk inda ya shiga gaishe shi ake yi. A hankali ya tura ƙofar, tana zaune ta haɗe ƙafa. Kuka ta saka mishi cikin rigima irin tata. A kore ta a wannan gidan rediyo ɗin, sannan a ƙuntata mata. Ta faɗa tana kallon shi. Durƙusawa ya yi a gabanta ya ce mata, kin gamsu a yi haka? Ta ɗago kai tana duban shi, idanunta cike da ƙwalla. Idan aka yi mata haka, ta zo har ofis ɗina kuma ta bani haƙuri.
Shikenan an gama madam. Juyar da idanunsa ya yi zuwa ga MD ɗin. MD wace ce ita? Zainab Junaidu Gobir Ikhlas. Ɗago kai yayi yana kallon MD. Aiki take kome? Tana sanin makamar aiki ne. Idanunsa a cikin na matarsa ya ce, ka dakatar da ita, sannan ta rubuta saƙon ban haƙuri ta kawo har ofis ɗinta. Shikenan sa, an gama. Hakan ya yi miki? A kore ta har a jami'a, ta faɗa tana share ƙwallar da take zubo mata. Nadi, akwai layin ɗin da ba mu isa tsallakewa ba. Babanta shine shugaban jami'ar da take karatu. Please a bar maganar iyanan. Da wani irin takaici ta miƙe suka dawo gida, amma tabbas ya yarfata. A son ta so a yi ta ƙare, amma haka za ta yi haƙuri tunda ya ce ta haƙura. Kofin gilas ɗin hannunta ne ya suɓuce, jikinta yana wata irin rawa. Abin da kowa yake mata gudu ya faru da ita yau. Wai Salmanul Faris ne zai kalli cikin idanunta, yana mai tabbatar mata cewa an yi masa mata, kuma saura sati 2 a ɗaura masa aure. Wani irin juyi kanta yake yi, ta nemi wuri ta zauna. Idanunta cikin nasa take kallon shi, yadda bakinsa yake motsi, yana tabbatar mata cewa ba shi da hannu a wajen auren. Sai dai kuma ta kasa yarda da shi. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce mishi, dama ka yi haka ne domin ka ci zarafina? Ka san yadda nake son ka? Kai ka yi min alƙawari ba za ka taɓa kallon wata 'ya mace ba. Me yasa sai yanzu? Me yasa za ka karya mini alƙawari? Dama ka haɗu da banzayen zuri'ar ka ne domin su yi maka aure? Nadiya ya ishe ki. Nadiya ya ishe ki. Na faɗa aure babu fashi. Idan ina raye babu macen da za ta haɗa kafaɗa da ni, kuma sai na kashe kowaye ubanta. Daga hannun shi yayi kamar zai mare, karan farko da zuciyarta ta yi mummunar bugawa, domin wannan yana ɗaya daga cikin mafarkan da take yi. Ta farka daga mummunan mafarkin da ta yi. Gaba ɗaya ta haɗa zufa, jikinta ba inda baya rawa. Kallon shi ta yi yana baccinsa hankali kwance. Kasa haƙuri ta yi, ta tashe shi. Prince, tashi. Na yi mafarki wai za ka ƙara aure, da gaske ne? Please tashi. Buɗe idanu ya yi yana kallon yadda ta gigice duk da sanyin AC, amma zufa ce take karyo mata kamar ta haɗi kunama. Kwanta, babu maganar aure, ni naki ne har abada. Ya maganar yarinyar da ta min rashin kunya to? Zuba mata idanu ya yi kafin ya ce mata, amma tun jiya muka gama wannan maganar ko? But Nadi, dare ya yi fa, bacci nake ji. Ya koma ya kwanta ya rabu da ita. Cikin gida. Dare mahutar bawa, amma a wannan lokaci masu shiri da shirinsu, masu nema da shirinsu suke nema. Wasu mutane ne guda 3 suka fito daga cikin gaban gidan, wata mota suka nufa. Kasancewar wurin akwai duhu mai tsananin gaske, wata mata ce ta fito ta ƙofar gabas, aka buɗe mata motar. Saura kwana nawa ne gaska da kare ya fito? Ta yi maganar cikin wata irin murya wanda ya nuna alamar ta saka wani abu a bakinta. A cikin motar aka sanar da ita tsakanin watannin ciki da haihuwarsa. Ina ga madadin a yi haihuwar Guzma da Junaidu, me zai hana shi ma a rufe mahaifarsa? Ta faɗa tana murmushi. Na ci suna maƙiyi ne ba wai don ban san yadda zan yi ba, amma abu mai muhimmanci shine a saka wa gafiya hayaƙi domin ta fito daga ramunta.